Bayan jarabawowin nan da ake domin tabbatar da iya amfani da harshen Ingilishin ɗalibi da yake neman scholarship ko yake neman admission, akwai kuma wasu jarabawa da ake su kuma domin gwada zurfin fahimta da ƙarfin tunani, GRE da GMAT da kuma wasu jarabawa masu kama da wannan. Amma dai GRE da GMAT su ne da aka fi sani, su ne waɗanda kaman duka duniya ne sun zagaye ana amfani da su, kuma a mafi yawancin lokuta jami'o'in Turai da na Amurka, ko in ce jami'o'in Amurka ko kuma jami'o'in arewacin Amurka wato USA da Canada sun fi buƙatan wannan saboda tsare-tsarensu, domin wani lokacin al'adan da ake amfani da shi wajen ɗaukan ɗalibai ɗin ya bambanta, kuma yakan zama ya ta'allaka wasu ƙasashe ga yanda suke naso kuma sun fi karkata ta wani waje, wasu sun fi karkata ta wani waje. To amma dai su kamar yadda na faɗa, makarantu na Amurka ta Arewa yawanci sun fi buƙatan wannan. Makarantun UK ma sukan buƙata amma ba sosai ba, wani lokacin ko sun buƙaci abin bai zama dole ba, kuma ko da babu shi to ba lalle bane ya zama wani matsala. Yawanci makarantun Birtaniya sun fi mayar da hankali wajen kamar su ga cewa kana da distinction, misali a masters wajen baka PhD, ko kuma kana da maybe ko 2-1 ko first class. Daga zaran sun ga wannan kuma sun san Englishin ka ba matsala, a mafi yawancin lokuta za su iya barin ka kai karatu. Amma wasu jami'o'in kuma musamman ka kamar da irin gabas da tsakiyar kasashen Larabawa, su ma suna mayar da hankali wajen sai ka kawo irin wannan GRE din da GMAT. To don haka ya danganta ga wani ƙasa kake so ka je ka karatu, wani jarabawa ya kamata ka mayar da hankali wajen ci domin shirin neman scholarship. Allah ya bada sa'a.